Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Masu bibiyar wannan channel mai albarka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokacin. A yau za mu kawo muku wani tsari na MTN wanda suke bayar da, idan muka duba zaɓi na farko, suna bayar da MB 250 wanda zai kai tsawon kwana 3, sannan ya expire akan naira 100. Sannan suna bayar da zaɓi na biyu kenan, suna ba da 1 gig suke bayarwa akan naira 200 wanda shi kuma zai kai tsawon sati ɗaya. Sannan zaɓi na uku suna ba da 4 gig, shi kuma 4 gig din zai kai har wata ɗaya kafin ya expire akan 1000. Sannan zaɓi na hudu suna bayar da 2 gig akan 500, shi kuma wanda zai yi sati ɗaya shi ma. So domin ganin yadda ake wannan abin, ku biyo mu. Kafin mu fara ku dore ku dama subscribe, sannan ku danna alamar rawa domin samun sababbin bidiyoyi a lokacin da muka dora. Mun gode. Idan kana son ka gwada layinka cewar zai yi ko kuma ba zai ba, shine farko za ka danna *131*65, sai ka danna hash, sai ka danna kira kamar haka. Idan ka danna sai ka shiga zaɓi, kowane zaɓi. Bara in shiga zaɓi na ɗaya sakamakon layi na a yanzu ba kuɗi. Bara in shiga kamar haka, in shiga zaɓi na ɗaya, sai in ƙara shiga wannan proceed din, shi ma zaɓi na ɗaya. Bara in shiga zaɓi na biyu nan, bayan na shiga, idan ya rubuto ma wannan yellow, you are activation of welcome back 250 MB data plan was failed due to insufficient balance, to zai yi. Amma idan ya sama sorry you are not eligible, ba zai yi ba. Abin da ya rage ma shine kai recharging din layinka, sannan ka zo ka shiga tsarin yana yi a kowane irin browsing da ka sani. Za ka iya kallon YouTube da shi, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, komai dai da ka sani za ka yi downloading da komi. Bara in sa kati, sannan sai in dawo ku ga yadda tsarin yake tafiya. Yanzu haka na yi recharging din layina, bara in shiga domin ganin yadda ake yin abu step by step. Bayan na shiga kamar haka, bara in shiga wannan zaɓi na biyu wanda za su bani 1 gig a 200. Bayan na shiga, bara in ƙara shiga wannan proceed din number 1. Na shiga proceed, bara in ƙara shiga number 1 din nan. Gashi kamar yadda kuke gani, activation of welcome back 1 gig data was successful, a renew on. Gashi kwanan wata 30 ga watan 1 2020, ga time ma da sauransu. Yadda ake duba account, bayan kaga wannan shine za ka shiga nan *131*4# sai ka kira haka. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi your data balance weekly plan, gashi 1024 MB, that is daidai yake, wannan daidai yake da 1 gig. Dole bai subscribe to wannan channel din ba, dan Allah ya daure yayi, domin kawo muku irin waɗannan abubuwan na ci gaba da sauransu. Sai mun ƙara haɗuwa zuwa nan gaba. Bisala.